Shin ko ka san menene zai faru idan ka haɗiye abubuwa daban-daban? Na farko reza. Idan mutum ɗan adam ya haɗiye reza, a cikin mutum ɗan adam akwai wani sinadari mai ƙarfi da zai iya narka wannan reza. Idan mutum ya haɗiye kifi kuma, ƙarin wannan kifi zai yi wa mutum lahani kafin na ya ƙarasa cikin mutum. Amma idan kifin a raye yake, zai yi saurin narkewa a cikinka. Amma akwai abu guda ɗaya, akwai wani ƙari a cikin kifi da sinadarin da yake cikin mutum ɗan adam ba zai iya narka shi ba, sai dai ya tsaya a cikin mutum ko kuma ya wuce cikin hanji ya je ya makale a can. Zai iya barin cikin mutum ɗan adam amma kuma zai ɗau tsawon lokaci. Idan kuma ka haɗiyi cingam, mutane da yawa tunaninsu wannan cingam ɗin zai makale ne a wani guri. Cikin mutum ɗan adam dai babu sinadarin da zai iya narka wannan cingam ɗin, don haka zai wuce cikin hanji ya haɗu da gurɓataccen abinci sai su fito tare. Menene zai faru kuma idan ka haɗi gashi? Gashi dai, shi dai gashi yana da bambanci da abinci, ba zai narke ba sai dai tare a guri ɗaya, ko a yi ma tiyata ko ya kashe ka. Da fatan kun amfana. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo ka yi min sharing da like da comment.